to gashi nan dai malam dan uwana ne gashi nan akwai matsala gaskiya kai to dan ba mu guri mu dan zanta ka ji to malam gashi nan dai malam an yi magani abu ya kici ya malam bari in dauko wani hayaki da wani na sha wannan hayaki ne wannan ke a dinga yi masa safe da yamma to in ya tashi daga bacci in kuma zai kwanta haji ko shi kuma wannan na sha ne da ruwa ku dan zuba ruwa cikin dan rabin kofi ku barbada maganin ku bashi sha in Allah da zai warware bayan sati daya ku dawo alhamdulillah kaga dai shi ya samu soki wallahi ikon Allah ya warware ka ai shi sa nazo maka godiya malam masha wannan lamari na Allah ne ka gane ko Allah ne an shi mun gode Allah shine abun sanu malam yawa godiya ne ke malam ya sunan nashi sunan shi Mukhtar Mukhtar ikon Allah annabi Mukhtar sanu malam yanzu dai lafiya kallau nake ji na ba komai komai malam lamari na Allah ne sannu ka ji ko yawa abun sadaka ka da muka da kai na ranar za ka ba da 100 gaskiya ne yawa wannan lamari na Allah ne habba malam za mu koma masha Allah na gode fa da gida ba dalla malam to malam da wallahi akwai matsala guda da wato tun wancan ranar da ka bani magani ni ban gane ba sai in ji kafa na tana nauyi idan na ci abinci ashe ba ciki yake zuwa ba ya iro kafa wani abu yana damuna shi ne ba kai magana ba wallahi ya zo wannan matsala babba ce a